kamar na tawa insha Allah daga yau an adaidaita sahu da 'yan kabu-kabu na cikin garin tawa da kewaye daga rana wata yau an soke su wannan ababen hawa saboda a tsawaita tsaro sosai. Kun gani 'yan kabu-kabu wasu sun bata musu suna wani ɗan kabu-kabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga tawa department akan wannan doka da gwamnati ta sa ta hana jirgane ababen hawa waɗansu daga cikin waɗanda ake hawa ana jirganiya. Misali a daidaita da agwagwa da buje da kuma mashin da moto wanda yake su ne talaka yake ta jirganiya yake faɗi tashi yake ta fafutuka a kansa. Muna tura saƙo zuwa ga duk wata komin da za mu ambata. Dan uwa idan ka haɗu da wannan bidiyo muna roƙo gare ka dan Allah ka tura wannan saƙon ta WhatsApp na ta group ne ta ina na ka samu ka tura wannan saƙon ya samu zuwa ga shugabanninmu duk wani mai jagoranta al'umma kowane ne tun daga na ƙasa har na sama. Komin ta farko ita ce komin ta Barmu, komin ta biyu ita ce komin ta Afalla, komin ta biyu ita ce komin ta Takanammat, komin ta biyu ita ce komin ta Amawul. Duk wani shugaban matasa da yake cikin waɗannan komin, duk wani hakimi da yake cikin waɗannan komin su yi ƙoƙari su dubi wannan abun a samu maslaha a kai ne saboda babbar barazana ce ga matasan da suke cikin waɗannan jiha ta Tawa. Babbar barazana ce da take cikin waɗannan al'umma a ce an dakatar da hawa waɗannan abin gabaki ɗai. Duk lokacin da gwamnatin mu ta ce za ta yi wani abu za ta kafa wata doka don saboda ta magance don ta yi maganin tsaro ko don saboda lafiyar mu abu ne mai kyau. Idan kuma wannan abun zai cuta ma al'umma ba mutane hitowa za su ce za su karya dokar ba, ka ka bi doka sosai. Amma idan abun zai takura mutane sai a je a nemi shugaban matasa ya ja matasansu a je inda hakimi ya yi magana a samu zuwa da sarki har a samu har a zo sama ƙololuwar a yi magana a bisa ga abin da ya dace a samu maslaha. Amma ba a ce a taka doka ba, don saboda wannan abun haɗari ne babba ga matasa. Yau an waye gari wannan agwagwa da buje da a daidaita su ne ambulance mu, su ne motoci na jigila na ciyon lafiya, su ne na jigila na neman abinci, su ne na komi gare mu. Wa'annan mu su ne mun sani su ne wa'anda Allah ya ba talaka wa'anda muke shirganiya da su. Akwai wani wuri wanda mota ba ta iya zuwa, agwagwa da buje yana iya zuwa can, a daidaita yana zuwa can. Akwai wani wuri wanda agwagwa da bushe bai zuwa sai moto. Akwai wani wuri duk irin waɗannan wurare waɗanda cikin ƙauyukan gada an ka ce an dakatar da hawansu wanda motuna babu wasu abu mai kafa hudu bai zuwa sai mai kafa uku, abu mai kafa uku bai zuwa sai mai kafa biyu daga cikin abubuwan da ake hawa. Idan an ka ce an dakatar da waɗannan abubuwa an shiga cikin haɗari sosai kuma an durƙushe ana ganin ci gaba ya samu ci gaba ya zo amma kuma wannan durƙushewa ta sosai. Gwamnatinmu shugabanninmu jagororinmu wanda suka jagoranta mu su diba su ga wannan lamarin. Idan an ka ce maganin tsaro za a yi gwamnatinmu ta sayar da za ta magance wannan tsaron ba cewa mun kai mu koya mata yadda za ta yi ko mu sanar da ita yadda za ta yi ba, mun san ta sani. Daga abin da ya kama dattawa habbar mu har gaban Barmu har gaban Abuja ya tafi, daga abin da ya kamo ya yi a Falla ya wuce a Falla ya injijire ya yi ƙarashi ya tafi har ya je sauran garuruwa na gaba. Daga abin da ya kamo ya yi wajen Amawul an ka kutsa an ka tafi wajen yayyo baya wajen su ta house. Idan ka fita wannan yanki sai ka ga ɗan ta'adda ko ɓarawo ya yi shawagi ne wannan yanki babu inda zai gama da iko in ba ya shigo cikin garin Afalla ba ko ya shigo cikin sauran garuruwan da akwai jandarmomi guda biyu ka iske guda biyu ko guda uku. Abin da yake magance tsaro wa'annan komin a ce akwai mota biyu na iko ko wace komin akwai mota biyu na iko suna cike da sojawan. Idan babu halin da za a iya sayan mota mai tsada Toyota Land Cruiser ko kuma station, in babu halin da za a iya sayi waɗannan motoci akwai motocin da ya kamata a ce an sayi waɗanda za a ba mutane su yi shawagi
suna shawagi cikin waɗannan wajeje. Babu yadda za a ce barawo ya san akwai motoci iri waɗannan masu shawagi ko ɗan ta'adda ya je yana kaɗo kansa. Sai ka iske mutum yana jikarar ya kutso kansa, ko ya ce ya yaye bisashen mutane, ko ya ce bari ya kawo ta'addanci. Shekaran jiyan nan bayan waɗannan hare-hare na Afalla da an kai guda biyu, na ƙonin rezo da ƙona mota asibiti, motar likita da kame likita a ɗaure shi, ta kukuta ma an zo an kai manita hari, jajaye guda biyu an kace sun zo da bindiga guda, bokal gashi nan yana yawo. Wannan abin da a ce akwai motoci guda biyu na iko waɗanda suna zan shawagi jim suna shawagi, idan wannan sun kai kwana biyu sun kai ko kwana ɗaya a canza su a kawo waɗansu ko da wani lokaci. Amma idan an ka ce idan akwai wani abu na zargi, an ka ga wani mashin na zargi, ko an ka ga wata mota ta wani agwagwa da buje na zargi, ko wani adaidaita na zargi, iko bai shi na ga su zo su tare shi su bincike shi, in sun ga masu laifi ne su kama su, in sun ga tun gudu su halbe su ko wani abu makamancin haka. Wannan shine zai maganin tsaro. Amma idan an ka ce dan ta'adda na amfani da irin abin da al'umma gari ga amfani, sai a ce bari a dakatar da abin da al'umma gari ga amfani da shi don saboda a samu tsaro, to wannan an durƙushe al'umma gari, an nakashe al'umma gari. Motunan nan da an kace an dakatar da su kakkumanta, idan barawo ya yi sata, idan an ka zaka an kai muna sata sun ka zabara, mu motunan nan suna muka kunna mu kwarare baraikin, mu kwarare su, mu zo mu kamo dukiyar mu ko mu mai kasa dukiyar mu. Bara haka an ka yaye muna bisashe gabaki ɗai nan komin tabarmu, muna nan cikin yankin komin tabarmu, an ka yaye muna bisashen mu gabaki ɗai bara. Har yanzu ni na garge gabaki ɗai an ka yaye shi, har yanzu babu labari, babu samata. Yan uwana da sun ka tasiri sun ka zo har gaban Abuja, sun ka kutsa har gaban Abuja, duk inda sun ka a ce musu lalle an ga mutane su wuce kore da bisashe, an wuce kore da bisashe, su ƙara su tahi, ba su ci musu ba sun ka komo. Yau shekara guda ba a daɗe ba, cikin watanni biyu ko wata biyu ba a yi ba, an ka ce ga ɓarawo ya kori bisashe ya tahi. Akwai tsohon mutane cikin bidiyon da na saka muku bidiyon kun gani, an samu nasara an tafkike ɓarawa, an koro da bisashe, wasu kai 10, wasu kai nawa, wasu kai 5, ya kora duka gaba ɗaya teris. To har muna zargin cewa wannan shine mai zai yi mana duk shekara. An ka kama shi an kai tawa da shi ɓarawan, bisashe an ka sake su nan cikin garin. Abin da muke son ku gane, mu waɗannan motorin, mu su ne abin farautar mu, su ne abin jigaliyan mu. Mace na naƙuda cikin dare, mace na rashin laya cikin dare, tana wani abu a zabura a ce a ɗauke ta a kai ta. Abin da muke son gwamnatin mu ta fahimta, hakimai da shugabannin matasa da minana, ku tashi tsaye ku yi magana cikin lumana da fara'a, a zo a samu maslaha cikin wannan abun. Komin ta amawar ta takanan da an ka sa doka an hana hawa motuna, an hana jirgane motuna wajen shekara 3 ko shekara nawa, har yanzu ba a koma hawa motuna wannan yankin nan ba. Amma kuma har yanzu shigan motuna tana zakkuwa tana yawo, yan ta'adda na biyuwa da motuna suna yawo. Idan an ka gwada ma iko ga shiga yan ta'addan, ba su bin shiga motunan, ga shigan motunan ba su bin shigan motunan zo su yi binciken. To kun gani kenan wannan abun mu na kashe muna ake yi. 'Yan ta'adda sun ci galaba kenan akan gwamnati, sun ci galaba akan al'umma gari, bisa ga haka an dakatar da jirgane komi an tsaye da mu. Wannan saƙon yana da kyau, duk wanda ya same shi ya tura shi zuwa ga shugabanninmu. Babu zagi, babu cin mutunci, ba wai muna koya musu tsaro na ba, muna koya musu yadda za su magance tsaro na ba, a'a. Amma wannan abun shine gaskiya kuma shine maslaha. Duk wani matashi daga cikin wayannan kominkin ne da na ambata, da duk wani shugaban matasa, ku tashi tsaye ku yi magana ga shugaban matasa. Shugaban matasa ya tashi ya je wurin hakimai su tashi tsaye, a je sama ƙololo a cikin lumana, a zo a yi magana. Wannan abin ba shine tsaro ba, wallahi wannan abin nakashiya na, kuma zai sa mutane su sata, ka ga bare su yi yawa, yan ta'adda su yi yawa. Yanzu da an ce za a tsayar da jirgane, ga su ba yan ta'adda sai su tsayar da jirgane su ta ta'addancin su tsaya, sai lokacin da an ce duk in shekara, in wata, in minana an ce an komo da jirgane ababen hawa wa'annan da an ka dakatar, sai kuma yan ta'adda su komo kuma su ci gaba da abubuwan su, saboda ba a magance su ba, da ya kamata a ce an magance su ba. Wannan shine muna son ku tura mana wannan sakonnin. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, kuma Allah ya ba gwamnan tawa, Allah ya ƙara mai lafiya da basira, Allah shi ƙara kare mu gabaki ɗayan mu da sauran sarakan mu gabaki ɗayan mu.